Yunusa Don Movies Jos na farin cikin gayyatar ilahirin al'umma zuwa gagarumin bikin kaddamar da sabon bidiyo album mai taken So da Hali, wanda za a yi ranar Lahadi 2 ga watan Fabrairu 2025, lokaci karfe 2 na rana. Wurin da za a yi gagarumin taron kuwa yana nan a nan cikin garin Jos Cultural Center da ke kusa da Plateau Riders. Abubuwan da za a shakata da su sun hada da kallon bidiyo album din na farko a cikin sabon salo mai cike da so da zafin hali. So da Hali, zafafan waƙoƙi mai ɗauke da labarai masu ƙayatarwa wanda za su motsa ku cikin nishaɗi. Live performance daga fitattun mawaƙa da masu fasaha da jarumai. Shahararrun baƙi da za su halarci wajen bikin sun hada da Momi Gombe, Lawan Ahmad, Abdul M. Sharif, Sha'aibu Lawan, Umar M. Sharif, Asmai Wakili, Khadija Mai Numfashi, Suhailat, Yamu Baba, Sambisa, Ado Gwanja, Zima Daki, Lilin Baba, Ahmad Shanawa da kuma sauransu. Ku zo don shaida irin wannan nishaɗi da aka saƙa cikin wannan sabon bidiyo album ɗin mai jan hankali. So da Hali, kada ku bari a baku labarin wannan gagarumin biki. So da Hali lokaci ne na ƙauna, rayuwa mai inganci da nishaɗi. Don ƙarin bayani tuntuɓi Yunusa Don Movies Jos a nambar waya kamar haka: 0810 111 1912. Ku zo mu ɗanɗanan fasaha a garin Jos daga Yunusa Don Movies Jos.